Assalamu alaikum. Da farko ga yadda za ka yi bidiyo mai magana, za ka shiga ChatGPT sai ka sa yi ma created ɗin postcard studio hoto. Bayan ya ma postcard studio hoto sai ka tafi ka shiga 11 lab, ka sa 11 lab.ai ko ka sa 11 lab za ka gan shi. Ka shiga sai ka ɗauke shi sai ka yi rubutu a ciki, ka rubuta abin da zai ma voice. Da shi 11 lab ɗin shi zai ma voice ko wani voice daban. Bayan ka rubuta sai ka zo sai ka danna generate, bidiyon ka zai generate, audio ka zai generate zai fito a murya AI. Sai ka koma pip.ai. In ka shiga shi kuma sai ka danna upload video. Bayan ka danna upload video sai ka select wannan hoton naka da ChatGPT ya ma. Kana dannawa sai ka confirming ɗin shi. Bayan ka confirming ɗin shi zai nuna ma ya confirming. Yauwa sai ka danna next. Bayan ka yi wannan ka je next ɗinka, to abin da za ka yi na gaba shine za ka shiga inda ka ɗauko wannan audio ɗin naka da kai sai ka uploading ɗin shi. Sai ka shiga wajen audio ɗinka ko kai sabon recording za ka yi wanda dai kake so yanda zai fi ma sauƙi. Sai ka shiga sai ka ɗauko shi wannan audio ɗin nan da kai shi. Already daman za ka gan shi da sunan da ka sa mai, sai ka ɗauko sai ka sa shi. Kana sa shi shi ma sai zai uploading. Bayan ya yi uploading, yana yanzu kamar yadda wannan yake uploading. Yana gama yin uploading sai ka yi generating ɗin shi. Kana generating ɗin shi to yana ɗan ɗaukar lokaci gaskiya kafin ya gama. Ya danganta da yanayin ƙarfin network ɗin ko data ka. Amma dai zai ɗau har minti 50 a yanda suka ce, amma baya kai haka. Saboda haka yana gamawa dai za ka gan shi. To kun ga bamu da lokacin da zamu jira abu har minti 50 ko ƙasa da haka.